So tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman auren ta, bani da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine, saboda ina celebrity ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans ɗina in burge su ba, in zauna in ci gaba da zama da bakin ciki saboda babu yadda na iya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har zuciyata yanzu nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita fine, in ba daidaita ba Allah zai yanke. Babu abin da ya fi karfin addu'a, saboda dai na san dai aure ana yin shi ne saboda raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma tara zuri'a da shauransu. Ina da zuri'a, ina da 'ya'ya, don haka ba ni ne kaina ba, kuma ba na cire rai da rahamar Allah, but ina ganin na gama aure bi iznillahi ta'ala, na gama aure. Na ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa, yasa nake ta yin wannan auren. Daga na rabu da mace sakin auren saboda wani dalili ne wanda duk mutumin da ya zama madaukaki yana tare da irin waɗannan abubuwa da su rika bin shi. Idan mutum ba imani bane da shi ko kuma addu'a da dauriya, to sai ya kauce hanya, sai da mutum ya koma ya ta bin 'yan mata da shauransu, wanda shine dalili da yasa kowane lokaci na rabu da mata nake ƙara yin auren, saboda in kauce wancan hanyar. Da haka wanda ya ji haushin wannan abin da na faɗa, 'yan uwana, da babu wanda ne shawara da shi, kawai yankewa ne, saboda ni ne nake zama da ita, ni na san irin haƙurin da nake yi da ita, ita ta san irin haƙurin da take yi da ni. Dan ba za a ce ai ni ma wai ba ni da laifi akan wasu abubuwa da nake mata ba, amma na tabbatar da duk abin da nake wa matata ba zai raba aure na da ita ba. So aure na gama shi, ma a gafarce ni. Na faɗa ne don in wanke kaina da wancan sunan da ake kira na, saboda yana damuna. Allah ya zabar mana abin da ya fi alkhairi.